in aka kawo maka amaryarka ranka ya dade ango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan video kenan na babban malamin mu Mala Albani Zaria, Allah ya masa rahama, Allah ya jikansa, ya nuna mana me ya kamata kai a farkon dare wanda yake kai aure. Ba da bacin lokaci ba, mu je kan wannan video, bayan video kuma ko wani sokaci ko wani magana, insha Allah mun kawo muku. In aka kawo maka amaryarka, ranka ya dade ango. Don Allah a guji al'adan nan da ake a ce wai za a kai shi dakin amarye shi. Abokanka su je a sure ka, a jefa ka kan gado, ita ma a sure ta, a jefa ta, a kawo mayafi a lullube ku. Wannan ai jahiliya ce, jahila kuma jahiliyar bai halatta ba. Kai da amaryarka zaka shiga daki wurinta, kai mata sallama, ku gaisa, kai mata nasihohi. In ba haila take ba ta tashi ta yi alwala, kai alwala, ku wuce gaba ku yi salatul zawjaini raka'a biyu ta dika. In ka idar ka juyo ka dafa kanta, bismillahi allahumma inni as'aluka min barakatiha, da sunan Allah, Allah ina roƙonka albarkarta. اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلته عليها وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلته عليها. الله إنا روقان دو الهيرن ده تكي دوكي ده شي كهداني ده الله دو شرن ده تكي دوكي ده شي كرباني ده شي كينا انزو صادواء النبي يتي دا ديان كوزي يتي بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. In Allah ya kaddara za a samu da a wannan saduwar, manzo Allah ya ce shedan ba zai cutar da shi ba. Yo, duk dan da ya zama dan iska kana jin ba shedan bane ya cutar da shi. To da aka zo saduwa sai a faɗi wannan, da sunan Allah muke fara saduwar nan, Allah ka nesanta mu daga shedan, arzikin da zaka ba mu ka nesanta shi daga shedan. Kaga wannan dole sai ka auri wanda ta san addini, domin wanda bata san addini ba, idan ka juyo zaka kama kanta sai ta dauka zaka yi mata wani asirin ne, sai ta kauce, bata san addini ba. Dole ne sai ya zan wanda ta san addini, domin ba wanda ta san addini ba, an samu wata tsohuwa jahila ta yi mata hudu ba, ta ce mata to shekara biyu kan mu ji mu gani. Kaga ka san haka tsofaffi suke, sai a kama kunnanta, wai shekara biyu wai ka aji ka a gani, wai kar ta haihu, kar ta yadda da miji. Yo, kai ka zo kana kokarin biyan bukatanka, ina ake jannibi na shaitani, bayan hiyar nafsu ha shaitaniya, ita kanta shaitaniya ce. Kaga bata san addini ba, don haka kakka auri jahila, kakka aura sai wanda ta san addini. Ke ma haka, wallahi duk wanda ta auri wanda bai san addini ba sai ta nadama. Yo, ba dai mota kike sha'awa ba, da GSM da duk ya sai miki, amma bayan kwana biyu zaki ga duk an tara miki waɗannan, kuma babu natsuwar zuciya. Kina bude album din shi sai ki ganshi da wata sarkace ce yarinya ta ninka ki kyau, ki tambaya wannan fa, yace ah yo an yi ni dan ke kadai ne ko, sai ko yace miki bush ko sai fita, wai ke ce bush, to bush din daji ko bush din America ko ne ya fada miki ya cuce ki, kawai ya fice baki. To jama'a, wannan video kenan na babban malamin mu Malam Albani Zaria, muna roƙon Allah subhanahu wataala inda ya daidai Allah ya sa masa cikin mizani, inda kuma ya kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Ya nuna mana addu'a wanda yake zaka yi farkon dare in kai aure, bayan haka kuma ya ci gaba ya nuna mana ya ake tarbiya, ko da dai wai tarbiyar na farawa wurin zaben mata ko farkon dare wanda yake zaka sadu da matanka. Ya nuna mana cewa in zaka yi aure ka nemi mai addini, haka kuma ke ma zaki yi aure ki nemi mai addini. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe da malam, ya gafarta masa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karba mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.